فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقيها إلا الصابرون فكسفنا به وبداره لرب فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أن من الله علينا لكسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون السلام عليكم يا جماعة المسلمين يوم 26 ga watan 5 shekara ta 2023 wanda ya daidaita 5 ko 6 ga watan nawa kuma 11 1444 su duka yin sa alkabar muna cikin Ali Imran adali ya tashe mu kowa ga wani ba kai shafin ba ko saboda ka san wanzami bai san wani bai san jarfa to ya Allah ta ba hadarin nan duka dai an wuce bayani to zamu tsaya dai aya ta 137 saboda kore hadarin haka yake ko 137 ko da 8 أدك لمن قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاجبة المكذبين يتي أدك لمن قبلكم سنن أفيت أرد علينا الله سنوتي تنكا بيوكو إذا ما كنا تنجني وإدو فسيروا في الأرض وذاك يتكين دنيا kadebu kudi ka tafi kasashen da aka ce nan akai arkamu da Fir'auna ko nan akai arkamu da kafiran Salihu ko na Hudu fanguru ku yi bincike ku gani kai fa kana aqibatul mukazzibina yadda karshen masu kayyata littafin Allah yake karewa ba taba samun wani mutum daya tun daga annabi Adamu har zuwa annabi Muhammad annabin karshe mai Qur'ani ba taba samun wanda ya kayyata littafin Allah kuma ya gama lafiya da duniya ba har kawo yau to gobe ma ba samu zai ba shi yasa Allah ya bude kofa yace ka je ka ga yadda aqibatu mukazzibina karshen masu kayyata littafin Allah yake karewa shi yadda kaga Allah ya ara mutum lokaci yana murna yana yi wa Qur'ani wulaƙanci yana tozarci yana sharri yana ƙayyatawa yana jayayya ka tausaya masa dan bai san hadarin da ya fada ciki ba kuma wannan bayani ne budadde wanda Allah ya yi shi yace haza bayanun linnasi haza bayanun linnasi wa hudan wa maw'izatun lilmuttaqin ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين هذا بيان للناس الله يتي وانا لكافي ينا منون يعني قمتاني بياني جلا جلا وهدى كمان القوات وموئدة وأذن ترواتي للمتقين كما تقول الله إن كان قمي لكافي يا زما مثلا أغريكا to kai tsaya kai tunani na hankali wanda suke wannan tunanin na da abin da yake kawo amma ku da kuka rike littafi kuna gaskata shi ba kwa ƙaryata shi kuna murna da shi ba kwa jin haushin sa wala ta hinu kada ku rauni ku ta hakuri wala ta hazanu kada ku rika bakin ciki duk abin da aka yi maka kan Qur'ani sai Allah ya lallashe ka yace ka rika bakin ciki wa antumul a'launa ku ne dai sama a gurin Allah din yanzu tunda dai Allah ya ba da shedar ku din ne kama a wajensa to me kuma ake nema amma ba matsala in kun mu'mini ne in kun zama masu amincewa abin da littafin ya fara
domin dama fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Kai dai ka san babu yadda za a yi mutum ya amince ya natsu ya yadda bai karyata alqur'ani ba a je lahira a ganshi a wuta, mai dayayya mai karyatawa mai jin haushi kuma a je a ganshi a aljanna. Kai kanka ka san mu zai yi wa. Yace to akwai matsala da suke samu ko saboda kiyayya su maguzawa da suka taso annabi gaba da na tare da annabi, hatta kai ma raunaka su suke yi bayan zagin baki, bayan makirci, bayan makarkashiya, hajja duka suke yi wa annabawa da na tare da su. Shi yasa Allah ya dace su a nan. Ya masasu makaruhun faqad masalaqu makaruhun mithlu وَجِلَكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاءَ وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ فَكُمَا يَوْمَ إِنْ يَمْسَسْكُمْ قَرْحٌ إِذَا وَنَرَوْنِي يَسَامِيكُ دَلِيلٌ كُلٌّ أَنَا غَنِمْتُ وَجَنْ قُرْآنِي وَنِيَرَا بَيْفِيكَ كَشَادِ كَرْحٌ ko kuma kai ka tabbawa a duk wani garin da ba su san Qur'ani aka rubuce ka, sai Allah ya ce faqad masal qauma qarqun misluhu. Irin wannan raunin ya shafi mutanen banza ma, na banza ma ya tabbata an mai rauni ya dawo, wani ma ya dawo ba rai ko an dawo da shi ba rai. Wa tilkal ayyamu, wadancan lokuta, wadancan kwanaki, wadancan kwanaki da aka jarabci annabawa da na tare da su har aka raunata su, nudawul ha bainan nas, za mu iya maimaita su tsakanin mutane. Wali ya'lamu Allahu alladhina amanu, dan irin hakan ta faru wani sikiri ne da taciya ce Allah yake yi na musamman. Wali ya'lamu Allahu alladhina amanu, dan Allah ya sanar da waɗanda suka yi imani na gaske. Wa yattakiza minkum shuhada'a, ya zaɓo waɗanda suke sun yi shahada ta gaskiya daga cikinku. Wallahu min la yuhibbu zalimin, Allah bai kaunar waɗanda suke azzalimai ne. Kuma babban abin da yafi bada mamaki, waɗancan maguzawa da suka daki annabawa, suka daki wanda suke tare da annabawa har suka raunata su, su gaba ɗaya ma ba su taɓa cewa su mutumi ba. Amma yanzu a wani wurin sai kaga wanda suka ce su musulmi ne za su dake ka, kana jan baki ka ji dutse a kafaɗarka, kuma garin musulmi, kuma an yi haka ko an sha yin haka. Amma yanzu da tarihi zai zo ma ka ji halin da waɗannan suke ciki na wulaƙanci, wallahi za ka ƙara gaskata alƙur'ani. Shi yasa duk abin da kake jin Allah baka labari an yi wa annabawa kaza, an musu makirci, an musu yarfe, an musu ƙazafi, an jake su, an yaƙe su, an ƙwace matansu, an kore su, wani ma iyayen ne ke korarsa, iyayen ne ma. Saboda haka tilkal wa tilkal ayyamu nudawil ha bainana, komai zai iya faruwa. Shi yasa shi Qur'ani ya ce za a jarabta ka, sai ya gaya ma tashin hankalin, kuma sai ya gaya ma ranar da zai zo. Sai ya zo fasara ta zo, shi yasa yake to dalilin da yasa Allah yake haka wa limahisa Allahu alladhina amanu, wa limahisa Allahu alladhina amanu wa yamhaqal kafirin. Amma azibtum an tadkhulu aljannata wa lamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Wa limahisa Allahu alladhina amanu, dan Allah ya tace kan tagariyar waɗanda suka yi imani na gaske. وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ, ya dakushe kuma kafirai. Yunkurin da suke na kaiwa rufe littafin Allah, sai su ga yunkurin da suka yi dama ba su yi ba ma ya fi alkhairi, ya ƙara ci gaba kuma. Sai ce amma zikto, ko tsammani kuke ƴanci ma zaune, an kada kulul jannata za ku yi ta shiga aljanna, ka san haka muke. Shi ma zaune ne kawai suka fi ƙwace maka aljannan ma. Kana ɓata masa ne, kana ƙoƙarin karatun bakin, kana nafarin, kana binciken, kana dubawa iya iyawarka, kana aikata aikin gwargwadon hali, can da ya bunzo musiba ya ce kai da wancan. Saboda shi abin da yake so ya yi abin da ransa yake so, ya zagi wanda yake so, ya yi abin da yake so na ɓanna, kuma da an motsa ya ce annabi na can na jira zai tashi aljanna. Yau ba aya ta zo. Kuma kamar da irin su kusan a wasu unguwannin ko a wasu garuruwa, wanda ba ruwansu da wai shi annabin da ya zo, ka kalli ayan nan da ya ce wai tsammani kuke kuci ma zaune,
haka kawai za ku shiga yanzu ko duniya wanda ka gaje shugaban kasa lalaci ma zaune ne wanda ba sai kaga ya takara ya ce kuna san shi Allah bai san shi a lokacin an soke shi kuma bai gaji bai take tsayawa kuna san shi Allah ya ce ba yanzu nake san shi ba a soke shi kuma ya ƙara tsayawa kuna san shi sai Allah ya ce to kun dace da san da nake mai ya hau kuma ya hau kana jin zai baka kai kawai zai kan yadda kake so shi ba zai karatun wahala ta ba sai baka ga an irin wannan ka ta wani karatun ba gane shi kake da mu ba to in haddan siyasa ya yadda in ya zama cima zaune ba zai cimma burinsa ba a zage shi ya je wani gurin a dake shi ya je wani gurin a fasa mai mota ya je wani gurin a yaga mai riga a zagi uwarsa a ce uwarsa ta taba satar daddawa duk ya hakura koda tayin saboda ya kai wancan gurin to yaya ina da aljanna Abuja fa zai je to ina da aljanna yanzu musulmi tsakaninku da Allah ka zauna ka sharce keci ma zaune kawai ga ta ga alqur'ani ba ruwanka da karanta shi ba ruwanka da duba shi amma in an yi maganar aljanna ko kullun aljanna ma yake ce a hannunka yake sai kaga dama ma masu karatu mutum yana jan bakin amma sai kaga dama ka bude mai shiga irin fara rayuwar da ake kenan yanzu yanzu ku kalli wannan aya da Allah ya ce walam ma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum kuna zaune ne kamar ci ma zaune karazi ba kamar Allah bai san wanda suka yi kokari daga cikin ku ba ku kalli yadda aka yi wa annabawa ka kalli mahaifa annabi mai qur'ani ma shi annabi Muhammad mai qur'ani amma haifar ta shi fa dangin suka kore shi ya je kwana a cikin dutse amma haifar ta fa amma kafin ya ce qur'ani amma yau nan kuran ba shi so nan kuran ba amma fa wai kai din kai kake kokarin cewa ma wai ulama ummati ka anbiya ibani isra'ila wai malaman wannan al'umar daidai suke da malaman annabawan bani isra'ila Musa bani isra'ila ne Dauda bani isra'ila ne Suleiman bani isra'ila ne Yunus mai kifi bani isra'ila ne ba dai annabi Muhammadu dogo sai dai Muhammadu shine ba bani isra'ila ba to yanzu dan Allah a ce wai ulama ummati ka anbiya ibani isra'ila wannan kuma malaman su ne wanda suka kasa hada kansu suna kazage zage to su ne ka anbiya ibani isra'ila anya hadisin nan kuma ma hakan suke anya din mu ne kuwa to jama'a duniya duk wanda kaga yana da kuɗi ya hau mota mai kyau ya zauna gida mai kyau ya ci mai kyau ya sha mai kyau ba fati ma zaune ba ne to shi yasa a nan gurin da aya ta zo ta ce yanzu kai sai ka jibge kawai sai an kira annabi ka ce sallallahu alaihi wasallam ba ruwanka da abin da sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi kuma jira kake ka mutu ka shiga aljanna akwai kuma matsala sallallahu alaihi wasallam ba akan qur'ani aka zage akan qur'ani aka ce mai mahaukaci akan qur'ani aka ce mai matsafi akan qur'ani wa in yamkuru bika alladhina kafaru yusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka akan qur'ani aka ce za a daure shi ko a kashe shi ko a kore akan qur'ani ne ma aka ce ƙarya yake ba Allah ne ya aiko shi ba akan qur'ani ma guzawa la'anannu suka ga manzon Allah to amma kai kana zaune ba abin da ya dame ka da ba abinda annabi ya zo da shi saboda haka anan dai aya abinda ka gaya mana ko bai mana daɗi ba aljanna ba ta ci ma zaune ba ce wannan shine gaskiyar lamari sai an karanta qur'ani sai an aikata to kai ba daya kuma kamar yadda na faɗa sai rike ma kullun wallahi sai ka dama ka shiga to sai Allah ya ce wa ya'lamu sabirina Allah yana sanar da masu dauriya wanda suka dage da dangwamar da zage da kazafi da yarfe da kage da jahilkarwa su dage su yi hakuri kan Qur'ani duk duniya in ba Allah ya kafirkar da kai ba da wanda ya kafirkar da kai da haushi da yake haushin kare ko duk ɗaya ne duk duniya idan ba Allah ya fitar kai daga musulunci ba wanda ya fitar kai da fitarwa da haushin kare duk wasu ɗaya ku ba su
idan kana kallon mutane za su kafirtar da kai sannan kana makabiri ko su musuluntar da kai har yanzu kana na ajiji ce yau in yace maka kai musulmi ne gobe da ka bata mai ne sai budda kai daga kai siyasa ma yace sai ka furta ka kaji zaban mai gaskiya Allah yake walaqad kuntum tamannawna al-maut walaqad kuntum tamannawna al-maut min qabli an talaqahu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun wa ma muhammadun illa rasulun qad kallati min qabli ar-rusul aba imma ta'qutlan qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a وَسَيَجْزِي اللَّهُ الشَّاكِرِينَ الله ya ce ga kuntum tamannawna al-maut ka san yan gani kashe ni su kuma Allah baya yi musu dan ka gane da Qur'ani ake ibada kuma ka zama dan fada wuta ka tara jahilai a kasuwa ka zagi gwamna ka zagi DCO ka zagi sarki ka zagi shugaban kasa dagutu azalimi to kuma na roƙa kake ba wani ba a ba wani ba ne to amma fa yana da dalilin sa domin yanzu za ka ga irin su malai su sun cika gurin tsangam eh fito da layi wanda aka musu rubun fata kure ne eh ba shi da tsoro ka je da yau gwamna kata kata je da yau sarki to abin da yasa kaga yan sandan ma sun kyale ni ma wakati ne to me zan zo ce ba ko ni ne dan sandan na zo kana kana wannan hukan me zan kawo maka kin kai wa DBO na ai hukan ne wannan to amma shi sai tattaro irin ku saboda da kun tare kun cika guri ya ba ku bi ta zai zai ya ba ku layar maganin dan fashi da ba da gaske sa kuma shi ma dan fashi ne ba wallahi cikakken dan fashi kuwa me nasu kenta zaka ga ana shahada ko a mutu ko a riba imani bane wannan a dade ana yi shine imani sai ce anan kun kasance ka san can fa sai burin yakin da mun mutu shi baya ba wa ba asala na malikan yuqatil to da aka rada bazana kin ya akai tittar wa iwa sai illa qalila to yau sai Allah ya jarraba masu wannan shahada suna burin mutuwa anan yaki min qabli an talqau kafin sai aran gama da yaki sai Allah ya jarraba sai ce to ba kadar aikin mu yau kun gani ido da ido kuma sai an je wa antum tanzuru da kuna kallon kuma wanda na kula ka Allah ba ku kuma kake zuwa ka shiga balai kenta ba a karo wa kai aiki wanda Allah ya aje ma ka tsaya iyakacin sa duk wanda kaga sun nemi karin aiki a Qur'ani lalacewa suke ba a taba yin wanda suka Allah ya aje musu aiki suka sai karo mana ba kuma suka miƙe lalacewa wa ma muhammadu illa rasulun harshen matsayi kenan duk inda malamin ka ya tumbatsa da ilimi da gogewa da sarbu da nahawu da balaga da waka ka san waka ba wai layin ilimi ce wai sha'irai wani sha'iri lokacin jahiliya ya ce kaza da haka kaga wannan ayar in aka dauko abin da wancan sha'irin ya faɗa cikin jahiliya kaga ita wannan ayar ba za a bi ta a duranta ba wai ka ji jahili a jahiliya ba wai mawaki kuma a jahiliya ba wai shi ne kawo kalma ka aje aya wa ma muhammadu illa rasulun muhammadu dan aike ne kuma rasulun din sunan aiken da aka aiko shi qur'ani adkara min qawlihi rusul wani yan aiken da suka take dauke da littattafan Allah sun wuce sun kafe shi to yau me yin addini dan idan annabi sai Allah ya dauki annabi da koya ba wani tauhidi ka san idan da annabi na raye yan shahada a gaban annabi suna nan can suratul tauba an gaya maka suna cewa mu duk yadda za a yi za mu bi ku ko a mutu ko a yi za mu bi ku to amma kuma da ranar bin ta zo sai kaga kowa yana taurin zuwa wa suratul azab suna cewa wasu ko wa sai inna buyuka na arwa ya ka tanga ta ta fadi wa ma hiya bi aura in yuridu illa firara kita addini ko da annabi na raye abinda ake so yadda za kai a gaban annabi yana raye yanzu ma idan haka za shi yasa ce ba in mata yau in aka wayi gari annabi ya mutu au kutila ko kaddara ta fata ta fada an yake shi in qalamtu ala aqabikum za ku koma kan al'adun ku ne saboda annabi baya gani to akwai fa irin sa a gindin annabi
ko da taro aka kira za su je dan annabi ya gansu amma suna ya tasalluna minku liwaza suna tura liwa to addini ba ana yin sa duk inda kake akwai Allah Allah ne kuma yace ai addinin kuma Allah yana ganin ka da sakon da kake shi yasa cewa man yakalim alaqi bai duk wanda ya koma kan al'adarsa fallan ya rubba Allah shay'an ba zai cutar da Allah komai ba yanzu duk duniya sun ki addini sai tattalin Allah rizikin Allah ya lalace yanzu da kuka yi aikin haji lokacin corona sai Allah ya rabu da ni babu da ya rabu da shi yasa Allah ya in ya ga dama in ya sha'a yuminukum ayyuhan nasu wayati bi akarina duk sai muku shara gaba ɗaya kawai ko ba a yi mu ba yazo da sababbin halitta kuma wa ta'ajjalallahu shakirin Allah yana sakamako ga wanda suke nuna godiya da littafin ne ba kan godiya Allah fa ka gamsu da alqur'ani shine ka gode wa Allah amma kai fada da qur'ani ka ci kai yaka wannan ba godiya Allah kuma shi ba sai ce wa ma kana linafsin amma tamuta illa bi idhnillahi kitaban muwajjala waman yurid sawaba dunya nutihi minha ومن يريد ثواب الآخرة نؤته منها وعسى نذر شاكرين وما كان لنفس ما يهلكها دون ري أن تموت يا فاد يا موت قومي إن دفعت مكة أم يقول يعني كان مكة حتى لا يا فاد يا موت أبوتا تو كيف لا كبوتا با أم يا فاد يا موت كيف كان نجاة لنفسه إلا بإذن الله sai da izinin Allah kenan ka dauka rayuwarka da mukulin na salati wa wani suki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin sai ce kitaban muajjala rubutaccen lokaci ne muajjalan wanda aka yanka kai kana jin Allah zai sa iyaka wani ke ta iyaka Allah kuma kowa da sanadi wa man yurid thawaba dunya wanda yake addini dan sakamakon duniya a yabe shi ya samu jama'a ya samu daukaka a ce shine wani akwai wanda nuti min ha zamu bashi duniya duk inda ya alƙabin saka makuda amma fa aikin banza ne wa man yurid thawabal akhirah wanda sakamakon ƙarshe ne manufar sa nuti min ha zamu bashi banzalin wa tanajjal shakirin zamu sakamako ga wadan da suke godiya ga Allah sai ce to idan kun samu jarabta ta tsangwama da ta wulakanci da ta sunayen banza da zagi da harara sai ta to waka ayyin min nabiyin qutil ma'ahu ribiyyun kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wama da'ufu wama istakanu wallahu yuhibbu sabirin waka ayyin da dama baka san iya yawansu ba in ba Allah ba min nabiyin na annabawa a kala haka kuke ta muna batawa to haka lan karanta katala Allah rama ce kutil mabani ne da kudi to ni na ta mu mabani ne ma alumi katala ma abu rubiyu da katiyo yayi yaki saboda bala'i da tsangwama da tsokana da tattaka da bala'i irin na makiya annabi sai da suka sa duk irin hakurin annabi sai da ya kare shi yasa wani gurin in ya kunshi bakin cikin sai Allah ya ce muna tare da wannan damuwar da kake ciki kada na alam ko inna hu la yahzuruka alladhi yaqulu to duk da hakuri irin na annabi da kawaici da wane ne sai da ta kai makiya alqur'ani to wannan karatun jama'a mai ake so a ga mana duk duniya ba mutumin da yake san fitina ta faru ka a zauna lafiya irin makiya alqur'ani duk duniya ba ta bayyana wannan ba kai ba ka ce dole mutum sai ya yi shi ba baka ce dole sai ka zo kai aiki da shi ba cewa kai ga abin da Qur'ani ya faɗa amma kuma sai ya dinga shigi da fici shi yasa duk irin hakurin annabi sai da aka cewa ka yi min nabiyin kucin ma'ahu rubiyun katirun tare da shi akwai manyan malamai masu tarin yawa to yanzu manyan malaman mu na yanzu ba bulis suke ci ba wallahi bulis din ma ta ƙarshe me ma ake musu akan abin da ake wa manzon Allah da sauran sahabbai me ma aka ba ma ai musu komai ka fanka magida ka sa riga wadda kake so ka sa mota ka sa mota wadda kake so yan Allahu akbar su bi ka siyayyabe ka haka ake wa annabi inda haka ake wa annabi akwai da zai zo yaƙe shi
sai ce ma'aguri biyu na kadirun amma duk da wannan tashin hankali fa ma wahduli ma asabo abin da ya same su na bala'i mafi rauni sun saki qur'ani mafi sabilillah kan hanyar Allah wama ba ugu mafi ragwanci ba kaga ragwanci ne waccan ta zage ka waccan dan tazini waccan dan alaka ta waccan ya kaza kai wannan wani irin addini ne haka aka yi wa annabi kai ma in kana san annabi daure akan abin da annabi ya zo da shi daure wata akan littafi shine karin azaba akan wancan barin kuma littafin shine ke makon wancan da kai shi yasa yake fa ba wa hanuli ma asabu fi sabilillah ma ga kuma mutakarin ba sai musu saranda ba kuma sun bi su akan banna wallahu yuhibbu sabiri har yanzu Allah yana kaunar irin waɗannan masu dauriyar kai dai ka daure ka mika wa Allah lamari Allah kai ne gatan mu in duk duniya suna zage ta kan Qur'ani ka koma wajen Allah ya zama gatan ka kawai وما كان قولهم وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت قدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين kuma daga Allah yace duk wannan bala'i da ake musu a hankare su a gage su a yake su wa ma kana qawluhum kace zancan su kawai shine illa qalura banaga fillaha sun ki mai da hankali kan zagin da sharri da kazafi da sun dawo da sai Allah ya fai mana laifi kaga wannan imanin da daban ne ka fito an zage ka an harare ka an mata ƙarya an yake ka amma matsalar shi dai ربنا اغفر لنا الله كيافي من الذنوب لنا بكم واعترافنا لنا بأننا ذنوبين شي مي بانن جاله شي ya cigaba da bannar waye zadu ta cigaba da karawa fi amrina cikin addinin mu wa tabbit aqdamana kun ji wata addu'a fa ta amsa jama'a ka tabbatar da imanin mu shine digadigin wansurna alal qawmil kafirin Allah ka taimaka mana mai galaba akan waɗannan kafiran da suke azalzalar mu suke yakan mu ka ji addu'arka ko da zagin yawa rike wa wannan addu'ar wuta ka gani yadda zai yi kai ma yadda Allah zai maka sai ce fa ta hukumul lahu thawabal dunya wa hukumul thawabil akhirah matukar an tsaya haka Allah sai ya kawo da suka tsaya haka Allah sai ya kawo sakamakon duniya da lahira duka yi wasu kai ne ka san da an ce an ba da duniya da lahira da ka tuno Suleiman ka san an bashi duniya da lahira da ka tuno annabi Musa ka san an bashi duniya da lahira da ka tuno annabi Muhammadu saboda wulakanci ba da suka yi annabi Muhammadu sai aka ji ai wata guda ba dole girki ba an girka mai ƙarya ƙarya Allah bai wulakanta annabi irin wannan rayuwar ba kuma ba tawaru bane in akwai ba tawaru bane Allah cewa ya ayyuhar rusulu qulu minan tayyibati inna baku kuci kuma ya ce ya ba annabi dan matalauta ma wanda ba su da sana'ar da ke rike kansu gidan ake zuwa a dafa abinci ƙarya ne duk wanda ka jana ana wata guda ba a tora girki a gidan annabi ba ƙarya yake ya girka wa annabi ƙarya ko ƙarya yake ka zo kana fadin falala annabi ko kana wulakanta annabi ba fani na ce ƙaryar bane suratul azab ce tace matalauta ma ake dafa abinci a gida wai duk ayatan ma wanda ya rubuta wancan zancan ba zai ganta bane ma ni koya akai saboda Allah wani irin wagogewa aka yi ka san wanda ya dau alƙalami ya rubuta littafi ai ya kamata a ce ya gode Allah yake ana ciyar da matalauta a gida tace wai wata guda an tambayi Aisha Allah ya yi san Aisha an tambayi Aisha wani dan yayata to ke yanzu umma yanzu wata guda ya kuke yi tace a sai dai makauta masu akuya in ta yi ta haihuwa sai a ba mu akuyar mu kula da ita mu ta tsunono mai daka shi daka shi to Allah ya san Aisha ni ma Allah ya san ƙarya ne annabi bai irin wannan rayuwar ba annabi yayi rayuwa ta mutunci ta kima ta ni'ima ta ni'ima kuma shi yake baku halala annabi in kunje ba wata rana mai girma Abu Huraira ya tawo ne to yunwa sai ta ka ya ka sakarkowa masallaci sai fadi sai su sahabbai da suka zo sai rika ta kauyen shi suna wucewa sun dauka ni ma hukaci ne
yanzu sahabi dan ya zama wakili a kan titi ne ka sani ana cikin mutuncin sahaba ma kai kana kai kwakwalwa ta rikice ma baka san ma yadda ake ma cikin mutuncin ba yanzu dan Allah malamin ka wannan malamin naka wannan din dai wannan din dai to ka gane ko to sai ya fito sai kuka ga ya zube akan titi dan Allah zuwa zaka ga ta turo jama'a ku dauke shi ko wuyanka zaka taka ka wuce to shi wannan malamin wannan din ya kai darajar sahabin annabi kuma wai sahabin annabi zai zube a titi wa ku taka wuyanka ku rika wucewa ka kasa gane ma me ake so a yi ya ji zuwa kasuwa shi ya sa yi wata muke shi kuma ku taka wuyan saboda ce ma zaune ne malam kana so ka san darajar annabi ka dawo qur'ani in kana so ka san darajar sahabban annabi ka dawo qur'ani kawai da ka bar qur'ani to ka shiga wulakanta annabi da sahabban sa kuma babban hadarin sai kaga kuma wai kake mutunta su yanzu na da abubuwan ku ba ta mu ba irin wannan dan Allah ku zo min da labarin gidan da ake wata guda cirba a dora ba ko ba dani lalai to ku kawo shi to shi annabi lai hume wa Allah ya kyale shi a irin wannan hali kuma ƙarya ce fa Allah yake ya ayyuhal ladina amanu ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u alladhina kafaru yarjukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin balillahu mawlaykum wa huwa khayrun nasirin yanzu jama'a ko me ko limamin unguwa aka nada a unguwa aka ce kun bashi yana fitowa kafin ya zo wajen suna ko daure daure ya zube a titi ya fada saboda yunwa kuna da mutunci kuna da mutunci saboda Allah karatu ba karatu ba to ku da kuka imani inci ni ulladina kafaru idan kuna be waɗanda suka kafirce wa alqur'ani da annabi yarduku ala qabikum haka yake za su mai da kukan al'adun ku na maguzanci fatan alimun kafirin ku koma duniya kuna masu a'a yanzu wanda aka nuna maka ya ji haushin qur'ani kana ji mazai koma lafiya cikin nasara ba yanzu ma inna wal asar yake ciki yanzu inna al-insana min kusur sai kira ila madina amuru sai masu natsuwa da alqur'ani balillah ko balillahu ya yake ne ruba marbu'un ko mansubun sai ce balillah maulaku fa'ili ai kuwa Allah shine kadai mai taimaka muku kare muke bakon Allah huwa kairun nasirina ko addini ka saki Allah kana neman gane addini a wajen wani ka buga ka san ne bawo ce ka buga to an ga manzala kai bauta wa huwa kairun nasirina Allah shine da yayin masu ba da taimako idan kun tsaya akan abin da Allah ya ce ku tsaya sai ce sanuki bi kulubi sanuki bi kulubi alladhina kafaru ruba bima asharaku billahi ما لم ينزل به سلطانا ومأويهم النار وبئس مثوى الظالمين سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب الله تزام جيف سولو أزكى كم يا قرآن قوان سر بما أشركوا هكذا بالله ميتا Allah yana baka natsuwa da Alkur'ani kuma wani gurin ya jefa maka firgici cikin zuciya wanda shine alamar tambaya Qur'ani dai da shi musulmi ke samun natsuwa idan kuma ya raina shi sai Allah ya cike gurbin natsuwar da kuma firgici bima ashiraku saboda haɗin gwiwar da suke wa Allah cewa Allah shi kadai ba zai iya ba sai an taimaka mai ka zan baka ake cewa yanzu in ba a taimaka ba ta ina za a gane sallah in ba a taimaka ba duk duniya gaba ɗayan su ku haɗo su ba za su iya ba ku amsar dawafi nawa za a yi ba dawafi shi ya ɗauka yadda bai gane ba kowa ba bai gane ba a duniya kuma wallahi bai gane ɗin ba barankana ma yake wallahi bai gane ɗin ba shi yasa Allah kuma sai ya jefa zuciya akan malami mai zurfi sultan akan abin da Allah bai saukar da hujja ba ka rike kana ta hidima a kai sai Allah ya firgita ka wa ma'awahum nar kuma matsala kuma in an tattaru wajen Allah to matakaransu kuma wuta
wajen kamar zalimi tirda irin wannan wajen zama na zalimi kaga gaskiya kace baka bukata ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فزلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أريكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم ضربكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين تو كان شي قراني ذاك انا كعب كما سابن ياي تو ga kuma wani abu yace wala kada sadakakum Allah wa adu Allah ya gantaka muku alƙawarin sa na taimako iska sunahu lokacin da kuke tarwata su bi idan dinin ke bakon Allah to kuna samun taimakon Allah a kai da ku shirki har aka kai lokacin da kuka karaya wa tanaza'atu bil amri kuka ja'in ja'a game da umarnin da Allah ya bayar wa afaitum kuka saba min ba'di ma araku ma tibun bayan Allah ya gwada muku abinda kuke so kuma sai kuka bi wani layi na san zuciya ni kuma ne ni duniya daga cikin ku a lokacin akwai wanda duniya take nufi wa minkum man yuridu al-akhirah daga cikin ku akwai wanda lahira take nufi to wannan gaba ita ce jama'a daga cikin malintar da ake jagorantar mu akai a yau a yanzu akwai malaman da in baka da fikira intelligent irin na Qur'ani ba za ka gane cewa suna kasuwanci da kai ba wannan ba za ka gane ba kuma inda za ka yi karatun a ce lokacin takara ya zo na siyasa za su leka su bude ido su sa dogon haske su ga cewa wa za su je su yi wa wayo su ci da addini ya saka musu ti tajanku mutum bai da sheda har ga Allah sai ya ware wani daga cikin ƴan takarar ya ce dan duwadi ne ma ko kuma ku je ku ta masa ihu dan ba zan ce kabbara ba akan mu ba ya ware wanda ya ce barawo ne ya rantsa da Allah ya ce nashi ba barawo bane ana wannan abu ko ba a yi to ba musulunci yake wa aiki makaran kansa minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah shi mabiyi tunda a gigice yake zato yake tsakaninsa da Allah an je a yi masa wa'azi ne amma shi mai wa'azin tsakaninsa da Allah ya san yana yin wannan abin ne dan naira ta goma ya bata wanda yake ganin ba zai samu ba kuma can idan ta rushe ba abin mamaki bane wancan wata rana da aka ce dan duwadi ne kuma a dawo a ce shi ne na gargajiya eh shi wanda bai da hankali sai ya tafi wallahi wata ran sai ku ga an yi haka lokacin da aka kafirtar da wancan ila in an gama zara daren wata rana sai a dawo da ku a ce to nan wannan shine na kirkin a zabe shi da ba ce kake siyasa ba amma da kamata yayi malamai suna da mutunci kuma suna yi dan Allah in ka zo fagen wa'azi ka tace abinda Allah ya faɗa ko kan gwamna ne ko kan shugaban kasa ko kan waye ƙura'ar ka kuma ka je ka zabi wanda kake so kabar mutane kuma kar kai wujudi da su su ma su je su zabi wanda suke so amma ka kada suna ka ce wannan shine na gari ka zagi wancan wanda in tsaye da kai aka yi gaban ma gaban Allah abinda ka je ku wancan da shi na kazafi ko a duniya ba za ka iya kare kanka da shi ba kuma ana ganin fa su ne kuma fitattu eh gaskiya ne fitattu ne a Qur'ani yanzu Allah ya fito da su sai ce minkum man yuridu dunya wai waɗannan na tare da annabi ne fa abin da nake so mu gane karatun tun lokacin annabi akwai waɗanda suke wannan fuska ne addinin ma ga annabin suna gaban sa suna yi dan samun duniya baka ji lokacin ma an samu ganima ba sai su ce zaruna na tabi'ukum yuriduna me an yi bajilu kalama Allah sai Allah ya ce kaga waɗannan kullan tattabi'una kadhalikum qala Allahu min qabl Allah ya ce ka ga muka ku bi mu to ya kake gani dogona jan bakin nan a ce mai girma gwamna ya kira ni kuma ya sani an zo an tare za mu tafi in ce Allah rama banda kai ma yake banda kai nadira aiwa ba zai ku zo ku raka ni kafin mu dawo zagi no za a yi ko da kuke jin wannan abin da Allah yake ba mu labari kika na tare da annabi ne wasu fuska bi ne munafukai idan samu ne za su babbake gaban annabi su ne sahabbai na kusa da annabi
idan jarabta ce za su loke kowa sai ya kawo uzuri to da suka ce za a je a debo wadatar dan Allah ya nuna wani ba suka zo suka tuka gaban annabi sai Allah ya ce da annabi kullan tattabi'una lam fa aka ce yace ka gaya musu har abada ba za ku bi mu ba to kun ji fa fata ya kunu da me za su ce hasada kuke mana yanzu wanda ya dubi idan annabi yace annabi ne mai hasada akwai kafirin ne ke wannan mutum to saboda haka haka 30 yake yau wadancan tsofaffin munafikan to har yanzu akwai jikokinsu akwai kakkaba kunni akwai ululu duk suna da in ka gansu a layin addini suna da kalkalewa akwai amfani ba wai da mutane su san me ga ci addini ba akwai amfani in ka ga sun makale sun yi dai mage sun yi balbela kamar mai hawa trailer to ta ido a hankali fa ina saba wa kai mun idima annabi wa ina saba wa fitina in kalaba ala wajhihi katira duniya wal akhirah zalika wal fuzan mubin to zama Allah raba wani in yace duniya yake so sai ce mun baka cinye ana wani kuma in yace Allah duniya yake so sai ce mun hana ka da duniya da lafiya haka Allah ke rabawa wani kuma in yace Allah da duniya da lafiya nake so sai Allah ce mun baka ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وإلى أولئك من لهم نصيب مما كسبوا ثم ذاك الله يرى ولي يتقوا كور سيأك الله سيأك أدنس سيأك ذلك سيأك الله هذا الدنيا ثم ذاك إيا غني الله يكي آية تكر شيمي ومنكم ما يريد الآخرة ثم تربكم أنه سي الله يكاري كدك شر رسول ليبتد يكون دنيا جربكم ولكن افعل الله يبقى اقوال والله يقول لك الله ما اقوشك وكانك وانك يدعى الله بزيف ما اقوى ايه شيء اذ تسعدون ولا تلون على احد والرسول يدعوكم باخريكم فاصابكم غما بغم لكي لا تهذنوا على ما فاتكم ولا ما اصابكم والله كبير بما تعملون سامو فانا اوكو زي الله خير ايبا كما ريدا كثاني بوباني كراتون لذا ايدنا نجا اكتانو لأسا ردو وكما ريدا جامعي انسا لا تتسلال شي واتو اي كيادو ومسكالا جيو اكو ايران قد سامو كم بمنا توشي كما كراتون ميان كاما لنا سكا جدا الله اتاقا اتا وترانا شيني دليل اندبا ايبا kuma Allah da mu ma haka muke so sabuwar gwamnati sabon alheri Allah ya sa haka yawa duk kuma wani tsohon sharri Allah ya sa a kaure shi kuma Allah ya dafa musu in masu tausayin bayi ne in ba masu tausayin bayi ba ne to Allah ka shirye mana kai ka san yadda za ka yi babu da zaɓi a gurin Allah ya sa wannan gwamnatoci da za su shigo su zama alheri gare mu Allah ya sa haka to shi ne dalilin da ya sa ka san kai baka san matsalolin ba ne aikace-aikacen da yawa shi yasa suka ce to a bari a daga wani lokaci can bayan an gama rantsuwa sannan sai a ci gaba da isar da littafin Allah to Allah ya sa a rantse a cika fatan mu kenan ka san rantsewar ba kala biyu ce to Allah ya sa a yi ta gaskiya Allah yake yace tsiduna akwai lokacin da kuke hawa tudu tsauni wala talawuna ala ahadin ba fa wai dan kowa hankali ya tashi war rasulu ga annabin ya da uku yana kiran ku fi uku rako a can ƙarshen ku to ka duba wannan ayi annabi ma an tarbe ya mashi ka ga wanda bai aka kiran annabi ba ko gurin yaki ko a gida ya tura ya zunan shi anne fa ka fa ta ba kun gamma bi gammin ashe annabi ya kira ka baka ansa ba koda ba kiran zo kai ka a wurin yaki ne ba wannan ba bakin ciki kan bakin ciki ya samu likai la ta zabo alama fata ku kaga kenan fusata suka yi suna ganin ganima ruwa ruwa Allah kuma ya kawo jarabta shi yasa yace likai la ta hazaru dan kada nan gaba ku riga bakin ciki alama fata ku game da abin da ya cille muku kenan tur zuciya wanda Allah ya sa shi aiki tare da annabi ya zuciya ya tafi ai ka san kuma hanyar da to balle kuma Allah ya aiko annabi da Qur'ani kai zuciya kace ba da kai ba
kuma baka yarda ba wallahi kariyaye wala ma asabakum kada ku sake bakin ciki aka abin da ya same ku wallahu kabirun bima ta'malun Allah shine mai labarta duk irin abin da kuka aikata ba ku sha lalle yake Allah ya taimaka mana inda mun gale ba kan wannan littafi sune wata matsala dalilin wannan littafin wanda mu muka sani ya faɗa da wanda ba mu sani ba Allah ya farma wannan littafi Allah kai mana maganin al'amuran duniyar da za a shiga halin rayuwa Allah ka tausaya mana dalilin littafin nan waɗanda suke tausaya wa kansu suke ganin mutuncin Qur'ani Allah ka haɗa da mu da su ka tausaya mana wanda ba su ganin mutuncin Qur'ani Allah ka ware su haka Allah yake addu'a la ta take mu addu'i wa addu'a ko ka cinta kai addu'a wa salamu alaikum wa rahmatullahi